ya kai na jinkina ka zai da harshe na san yi magana adan barazim ko bai kai ba da gibri ba ya wadagire gibri ba yo saladin fati dubutara kare yo maza sauko ga shatara ga shugaba wanda ya kauda hantara asada ale da sahaba an kama gibri ba suka zo ma ankara muna baje ma sado da damfara na kai tafiya ce da nasara ki muni ma ayya dan ya so a sakan dai yayo nadi idan ka dawo masa sai yayo dadi yayi rubun ai za ai muna fadi ba mu dan bar hamashe wa ai dadi gibri ma shawo baji wa sarki a su gudu gibri ma ayya ayya wada gire gibri ma karo da Allah ba wanda zai iya kama Allah madakar mu tsaya yarda shike madakar mu waiwaya uban ku ban wanda ya ce mu tsaya gibri ma ya wada gire gibri ma mala cikin Allah ya alim ali Ali to daga ce mu bajali da zahiri na har ma da badili da kwankwada mana sirrin mu awwali gibri ma ya wadagire gibri ma wadagire su suka zo da ayyuka wadagire su suka zo da surka hakan ya sa da lamura ya rabai cika a ko ina muke ko da cikin daka gibri ma shi kwarai zaka haukata gibri ma ka ira tsaye a ciki ga burgita gibri ma idan ka bi shi kwarai zaka kofuta gibri ma ya wada gire gibri ma cikin ma aiki ya na shadu su ba gibri ma ka duba shari'in ishiriyar sa ba gibri ma ka ga aiki na sa zaka rankwafa gibri ma za a annabi naji su daifa gibri ma asuba da la'asar yana ta aske ya zan kamar kamar muna ta yin zikiri na su azhar gibri ma ya wada gire gibri ma kai da zulma arifi marhama yayi kira gibri ma kamar sa samsam babu mu ankara gibri ma idan ka ce ga wani kai da fara gibri ma ka mika komai a gare shi kai jira gibri ma shata mun sibe gibri ma cikin shuhuni na sadukan mun ade gibri ma muna jama'a da tun mu ya kade gibri ma muna nishadi a cikin wadagire gibri ma ya wadagire gibri ma ya fadi ba mai kara magana gibri ma idan ya zartar ba wanda sai hana gibri ma cikin sare aka bubbuda zakuna gibri ma kamar su maula ya lina tina gibri ma agar bubai tindu dai da bayawa gibri ma agar wawisa